Assalamu alaikum masu bibiyan zauren Dr. Kabir dan asibiti. Sunana Ummul Husn Yahaya. Yau shirin namu a yau shine abinci. Abinci na ɗaya daga cikin al'adun kowace al'umma. Hakan yasa ake gane ƙabilar da mutum ya fito daga ciki ta hanyar abincinsa. A yau shirin namu zai leƙa garin Bidda don kawo muku wani kalan abincin gargajiya Nupawa ke amfani da shi. Hakan yasa muka gayyato muku ɗaliban makarantar sakandare na aji 3 domin ta gabatar mana da wannan tattaunawar. Barka da zuwa wannan zauren ƙanwata. Ina miki barka da zuwa. Barkan ki dai yayata. To muna so ki gabatar ma masu kallo da sauraron mu sunanki, ajin da kika fito da kuma garin da kika fito daga. Salamu alaikum. Mi ga sunan me Rama Umar Hassan. Ni tiya daga Yeshi fito. Me law school top model school na Niger State da SS3 Bibo. So ya kuma To ƙanwata kin gama mana bayani da Nufanci, gashi ni da yawancin masu kallon mu ba wai muna jin Nufanci bane. So zaki iya mana gabatar mai da kanki ta harshen Hausa domin a fahimta da kyau. Abin da na ce da Hausa na ce sunana Rama Umar Hassan, ni yar garin Bidda ce kuma ina zuwa school Eton Model School SS3 nike SS3B, sai na ce na gode. To masha Allah. To Malama Rahama, shin Nupawa suna da abincin gargajiya da suke amfani da shi? Kamar yadda mu Hausawa muna da abincin gargajiyan mu, kamar ɗan wake, muna da dambu, muna da soɓo da dai sauransu. Shin a Nupawa su ma akwai abincin gargajiya da suke amfani da shi? Haka yadda kowa ke da abincin shi na gargajiya, haka mu ma Nupawa muna da abincin mu na gargajiya. Abincinmu na gargajiya da muke ci yana da yawa gaskiya. To kin ce abincin na da yawa. To zaki dan lissafo mana kaɗan daga cikin abincin gargajiyan da kuke ci? Zan iya lissafo wasu wanda cikin wanda suke nan. Muna da eje goci, muna da enizowa, muna da kunu banga, muna da ezoyiwara. Muna dai da su da bambare su da su me duk ga su. Ai ba gashi kin fara lissafo su da yawa. Ai ko naji kin fara lissafo su da yawa. So a cikin waɗannan abincin wanne ne aka fi sanin Nupawa da shi? Wato in aka ga wannan abincin an san cewa wannan abincin na Nupawa ne, Nupawa aka fi sani da waɗannan abincin. Shin zaki lissafin wanne ne aka fi sanin Nupawa da shi? An fi sanin su da eje goci da enizowa da iwara da kunu banga. To shi me ma kika kira shi? Zaki iya faɗa mana shi da Hausa? Okay, to menene shi din? Eje goci mu a Nupe muna kiran shi eje goci ne. To da Hausa kuma suna kiran shi tuwon shinkafa. Okay, to ai ina gani Hausawa ma mu ma muna cin tuwon shinkafa. Muna cin tuwon shinkafa da miyan taushe. So a kaman abin kenan ya zama iri ɗaya. To nama ai ba miyan taushe na ce ba. Enizowa shine miyan wake. Amma ku yanda kuke tuwon shinkafan ku ba zai zama daidai da nama ba. Okay. So kin ce bai zama iri ɗaya ba, that means kuna da yanda kuma kuke naku kenan. To zaki faɗa mana yanda kuke ku naku tuwon shinkafa din? Haka ne. Mu yanda muke yin tuwon shinkafa da farko igada shinkafa shi daga tuko yuta zuya noi pateno noi pagawo na yuna fibo unga bin da wangi chasu ichabu. To lallai ka naji wannan kin yi bayani sosai amma wallahi ban gane abin da kike cewa ba. Kidan mana bayani da Hausa yadda zamu fahimta. Abin da dai na ce shine na ce da farko mun je kasuwa muka siyo shinkafa muka gyara muka wanke mun sa ruwan zafin mu a wuta sai mu zuba shinkafan mu a ciki. Mun zuba shinkafan mu a ciki sai mu dinga dubawa ko ya nuna. In ya nuna ko Hausawa in za ku yi tuwon shinkafa in kun ga ruwa ya yi yawa kuna zuba gari. To mu namu ba ma zuba garin masara. Haka ne kuwa. Saboda mu namu tuwon shinkafan kawai muke sai sa muke kiran shi eje goci.
ci. Saboda to in ya shanye ruwa sai mu zo mu daka mu tuka shi kenan mu zuba a leda mu sa. Oh, masha Allah, aiko ba iri ɗaya bane, dukka kamar yadda kika faɗa mu muna zuba gari. Kin gama mana bayanin yadda ake tuwon shinkafa. So na ga kamar kin faɗi wani miya da ake cin tuwon shinkafan da shi, me ma kika kira shi? Ezuwa. Yawwa, to za ki iya mana bayani yadda ake yin miya? Saboda masu kallo su. Ezuwa dai shine miyan wake. Shine miyan wake. To yanda muke yin miyan waken mu, iga da ya zo shi cuta za mu daka shi saboda mu fitar da wannan bawon shi din. Mun fitar da bawon shi sai mu wanke mu rereye shi. Wasu za su yi izowa din su ba sa rereye wake, sai kana ci kana jin kasa-kasa, sai ka rasa daga ina ka san ke fitowa saboda ba rereye an cire dutse ba. To muna rereye shi, mun gama rereye shi sai mu daka tarabin mu da daddawa da su kifi da su magi duk komai namu na gefe. Za mu zuba ruwan zafi a wuta. Already kin riga kin wanke waken ki. Ruwan zafi na wuta sai ki zuba waken a cikin ruwan zafi. Wasu za su yi miyan waken su suna zuba kanwa, kuma yela kanwa daba. Muna sa albasa. Mu ba ma sa kanwa saboda wasu suna sa kanwa saboda yi masu saurin nuna. In ka sa kanwa a wake din zaka ga yayi saurin nuna kafin ka sani ya da ruwa. To mu albasa muke sawa. Already kin zuba waken ki a ruwan zafin ki ya fara tafasowa, sai ki yanka albasa ki zuba. In kin zuba albasan zaki ga yana ma kamshin albasan, sai ki kawo tarabin ki saka, ki dauko daddawan ki saka, ki sa magin ki, ba ki saka mai ba sai ya nuna sosai. Sai ki zuba mai. Na manta da abu daya, mu ma muna sa kifi a namu, sai mu zuba kifi. To da kifin da waken tare za su nuno gaba daya. In ya nuna zaki ga ko kin dauke shi kin sa cokali kin ije shi zaki ga ya maki kamar shinkafan da ya nuna. In ya nuna sai ki cire kifin ki sa wani kwano. Lokacin zaki dauko tsintsiyan ki zuba mai a cikin waken. Ki wanke tsintsiyan ki sai ki kada waken kamar kin kada miyan kuka. Shine yazo yiwa. Shi ma zan je in gwada yin shi a gida kenan. To saboda lokaci na hararan mu, wani abincin Nupawa kuma zaki iya mana bayani akai, in ki dan faɗa mana yanda ake yin shi, ko da guda ɗaya ne saboda mu ƙara ƙaruwa akai. To sai kuma muna yin iwara. Iwara shine wake da gari ake haɗawa. Shine iwara. Kene ji iwara jine irezo na yaya nuwa ya ezo teno. Ko mu ma an za mu yi iwara din ba ma saka kanwa, sai dai mu zuba albasa cikin wake din. Amma matsalan shi da ezo din zuwa din shine ba ma fitar da bawon shi. Okay, shi wannan ba a gairaye shi a wanke yadda ake shinkafa da wake. Sai a zuba cikin ruwa, yanka albasa a saka. In an yanka albasa zai dinga nunowa har zaki ga wake ma ya nuna, zaki ga kin taba shi da cokali zaki ga ya nuna. Zai nuna miki wake ya nuna. Ba ki bari ruwan da ke cikin wake ya shanye gaba daya ba. Zaki dan bar shi da ruwa, in ya nuna din nan ki bar shi da ruwa. Lokacin zaki dauko garin masara. To mu Nupawa ba ma yi da garin masara, muna yi da garin garin dawa. Okay. To garin dawa muka ɗibo garin dawan mu. A garin dawan za mu saka taro, za mu saka magi da albasa. Kayan miya ne da ake sawa a garin dawa din. Sai ki zuba ruwa kaɗan a cikin garin dawa din, za ki dinga juya shi. In garin dawan ki yayi yanda kike so ki ɗiba ki gan za ki ga yayi kaman kamu haka. Ya kama garin dawan ki.
in ya kama to yayi yanda kike so kenan, ruwa ya ji garin, sai ki kwashe garin dawan ki zuba kan waken nan da ke kan wuta, sai ki rufe shi. In ki rufe shi zuwa ɗan lokaci kaɗan sai ki juye shi a wani kwano. In kin juye shi sai ki kawo manjan ki zuba ciki sai ki juye a sauke a ƙasa ba cikin tukunya ba. Ba cikin tukunya ba, sai ki sa manja. Saboda me yasa a sauke a ƙasa? Saboda manjan zafin waken zai kama manjan ya haɗu gaba ɗaya, shikenan. Gaskiya da jin shi ma zai yi daɗi. Sai na ji na gwada. To mun ji yadda ake abincin Nupawa, mun gode sosai. So a yanzu wani shawara zaki ba ma 'yan matanmu na yanzu, musamman ma Nupawa, saboda akwai Nupawan da an ajiye su basu ma san wani kalan abinci bane na yaran su, balle ma a kai da sun iya dafawa basu sani ba. So wani shawara ne zaki ba su a su je su koyi abincin gargajiya da kuma muhimmancin da ke cikin koyon abincin yarenka? Shawara da zan ba ma 'yan uwana mata masu tasowa 'yan mata shine iyayensu su sa masu ido su koya abincin gargajiya. Ngai yaman caja laya da awakin ne jengici gargajiya jina. To bai man ci shiga laye da gindo ci da babani amma in gici gargajiya da wani lokaci ma zaka ga ka kira yarinya ta zo ta mai abincin yare, wale ma majan zowa ma bata iya ba, kawai mu dai ala zowa wa lafinu ta zuba mai, ai ba zai taba yiwuwa ba. Akwai wani lokacin da muka je bidda biki, wata cousin sister dina ne ta yi aure lokacin, sai kawai da muka je bikin sai na ganta, sai na ce ba ta koma gidan mijinta ba tunda an gama biki. Sai ta ce wai, aka ce wai ai miji ya sake ta. Aka ce miji ya sake ta, aka ce na ce me yasa miji ya sake ta? Wai bata iya abincin gargajiya ba. Bata iya abincin gargajiya ba. Kamar yake banifiya baki iya abincin gargajiya ba kuma kin aure banifiya. Aka ce saboda miji ya zo da abokanan shi, kin san kuma in sabon amarya ne za su zuwa da abokanai su ci abincin amarya su ci ko ta iya ko bata iya ba. Miji ya zo da abokanan shi, ta mashi tuwon shinkafa da miyan wake. Da ta tashi ta zuba shinkafan a ruwa, ta wanke shi ta zuba shi a ruwa, ruwa bai isa shinkafan ba, maimakon ruwan zafin da za ta sa ta je ta sa ruwan sanyi. To sai shinkafan yayi wani iri, baya kama jiki. Yanda kuke yi kuke zuba gari za ku ga ba zai kama jiki irin na Nupawa ba, baya kama jiki, yana ya ɗibo shinkafan sai ya wagaje. To sai ya ba ma abokanan kunya, abin ya ba shi haushi kenan. Ba abin da ta iya, ko kunan Nupawa ko kunu ba ta iya ba, bambaran su ma ba ta iya ba. Ta dai iya su taliya, shinkafa, indomi, ga abubuwan da yadda ta yi abubuwan zamani. Kuma mazaje yanzu suna son abubuwan zamani da na gargajiya. Saboda ya fi lafiya. Shawaran da zan ba mai 'yan mata ƙawaye na da sauran 'yan mata, don Allah ku lura ku iya abincin gargajiya. Saboda in kun yi abincin gargajiya, wallahi zai maku amfani a gidan auren ku. Ba ma nan ba, ni yanzu ban gama secondary school ba kuma na iya abinci gargajiya. Kowane abincin banifiya zan iya. Ko ma ban iya ba zan yi kokarin tambaya iyayena su nuna min su ga yadda zan yi. Shawara da zan ba su, da Allah iyayensu su sa gaba su yi abinci. Don kowa ya bar gida ya bar shi. Haka nan yake. To mun gode da amsa gayyatar mu. A nan muka dakata a cikin wannan shirin na abincinmu a gargajiyance. Mun gode da saurare, sai mun haɗu da ku a wani shirin mai zuwa wanda za mu gayyato mana wani daga cikin ƙabilu, ko in ce wani daga cikin yare, domin su ba su zo su bamu kaɗan daga cikin inda suke abincin gargajiyansu. Sai mun haɗu da ku, sai an jima.